بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu Akbar. Jirgin sunna na haɗaɗɗiyar ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna assasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya mai shalkwata a Jos ya nausa zuwa garin Gombe karkashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Haya Jingir shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa da Sheikh Nasir Abdul Muhyi shugaban gudanarwa na ƙasa da ƙasa da Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe shugaban rundunar agaji ta ƙasa da ƙasa. Saboda haka suna gayyatar al'ummar musulmi zuwa wajen gagarumin wa'azinta na ƙasa da ƙasa wanda za a gabatar da shi a babban filin wasa na Fantami wato Fantami Township Stadium da ke cikin garin Gombe tarayyar Najeriya ranakun Asabar da Lahadi wato 18 zuwa 19 ga watan Rajab shekarar 1443 wanda ya daidai da 19 zuwa 20 ga watan Fabrairu 2022 insha Allah. Babban mai masaukin baki mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Haya, mai masaukin baki Sheikh Hamza Adam shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, kaɗan daga cikin maluma masu wa'azi Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gacikum mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, Sheikh Abdulrahman Isa Jega shugaban majalisar malaman jihar Kebbi, Sheikh Dr. Abubakar Dikko shugaban majalisar malaman jihar Plateau, Sheikh Salihu Suleiman Ningi shugaban majalisar malaman jihar Bauchi, da Alaramma Malam Yahuza Muhammad Bauchi, da Alaramma Abdulrahman Ahmad, da Alaramma Abdullahi Baffa Itas da sauran manyan malama da alarammomi. Allah Ubangiji ya bada ikon halarta, amin summa amin. Sanarwa Honorable Ahmad Muhammad Ashir, sakataren watsa labarai na ƙasa da ƙasa na ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna. وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا